أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ثم أما بعد فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته gashi musa yardar Allah da kuma ikon sa ya so ya yarda ya aminta ya saki hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafin sa mai tsarki alqur'ani fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira yau ita ce ranar alhamis 30 daidai ga watan Jumadal Ula Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1442 wanda yayi daidai da 14 ga watan January miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2021 idan mun manta ba ɗan uwa muna karatu ne a cikin suratul Hud karatu mu da ya gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 222 a kuma ƙarshen aya ta 11 faɗan sa madaukakin sarki illal ladina sabaru wa amilus salihati ulaika lahum maghfiratun wa ajrun kabir wanda ayo bisa karfi ikon Allah ta'ala zamu tashi kan doron aya ta 12 فَلَعَلَّكَ تَارِكٌ بَعْضَ مَا يُوحَى إِلَيْكَ وَضَائِقٌ بِهِ صَدْرُكَ أَنْ يَقُولُوا لَوْلَا أُنْزِلَ عَلَيْهِ كَنْزٌ أَوْ جَاءَ مَعَهُ مَلَكٌ إِنَّمَا أَنْتَ نَذِيرٌ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ وَكِيلٌ إِنْ شَاءَ اللَّهُ يا جماعة Oh.
Allah ta'ala ya saukar da wannan aya dan tunatarwa da kuma fadakarwa game da annabin sa annabin rahma sallallahu alaihi wa sallam da cewa fala'allaka tarikum ba'd ma yuha ilayk, yanzu kai kai yunkurin barin sashin abinda aka maka wahayin sa, ma'ana kana neman ka sassauta dan ka samu zaman lafiya da al'ummar ka, wa da'ikum bihi sadruk, kuma har kirjinka zai nemi ya kuntata ya takura ka samu damuwa, an yaqulu laula unzila alaihi kanz, wai dan mutananka suna goranta maka da cewa idan dai da gaske kai din manzo ne, dan me Allah bai saukar maka da wata taska ta musamman wacce kake ci cikin ta ba, aw jaa ma'ahu malak, ko kuma idan da gaske shi Allah ne ya aiko sa, dan me ba zai zo tare da malaika ba idan ya fada malaika ya ce gaskiya ne. Irin waɗannan maganganun da ake furta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sune suke damun sa, kamar kai a yau maganganun da za a furta ma daban da waɗanda aka furta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai ka sani kai ma akwai ire-iren kalmomi, akwai ire-iren maganganu, akwai wasu zantuka ko batutuwa da za a dinga furta maka akan a raba ka da shi wannan alqur'ani. Abinda ake bukata da kai shine ka jure, ka yi hakuri, ka jajirce, ka gane cewa kai din fa ba kowa bane face da na abawa mai da'a wa Allah. Innama anta nabi, Allah ya ban sani kawai kai din fa mai gargadi ne, kuma wallahu ala kulli shay'in wakil, hakika Allah shine wakili akan dukan komai, kyale mu da su dukkanin abin da suke fada ba da kai suke ba da mu suke yi. Allah ce am yaqulu naftara, koko dai har yanzu suna nan kan bakan su cewa kai din kai ne ka kirkiri alqur'ani, manzo Allah shi ya kirkiri kayan sa, ai zantukan nasa ne, kai ya kai alqur'ani ma nasu daban. Allah ce idan haka ne kulce ne da su, fa tu bi ashri suwar, ku zo da sururi guda goma mithlihi, kwatankwacin sururin alqur'ani, muftarayatin, suna ababan kirkirawa, sa'annan wada'u man istata'tum min dunillah, ku kirayi dukkanin wani wanda kuke ganin za ku iya kira ya agaza muku, ya tallafa muku, ya ba ku gudunmuwa da koda ta shaida ne wanda yake ba Allah ba, in kuntum sadiqin, idan dai da gaskiya cikin da'awar ku. Allah ya ce fa illam yastajibu lakum, ma damar ba su ba ku wannan ansar ba, fa'alamu, to ku gane cewa shi fa alqur'anin nan annama unzila bi'ilmillah, abin sani kawai an saukar da shi ne bisa ilimin Allah, kamar da shi kanshi Allah ibada shaida da kansa cewa lakinni Allahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi'ilmihi wal mala'ikatu yashhadun, lalle Allah yana bada shaidar abinda ya saukar maka na alqur'ani cewa na shi ne daga gare shi ne, kuma ya saukar da alqur'ani bisa ilimin sa, mala'iku ma shaida ne akan hakan. To shine Allah ke faɗa ma duniya cewa lishi alqur'ani ya sauka ne da ilimin Allah, wa la ilaha illahu, kuma babu wanda ya cancanta bautawa da gaskiya a cikin sammai ko ƙasa face shi Allah. Fa hal antum muslimun, ku musulunta mana shine zaman ku lafiya, abinda ake fata da ku kenan. Allah ce ka sani man kana yuridul hayatad dunya, duk wanda burinsa shine yaya zai ji dadin rayuwar duniya, wazinataha, da ado ko kawa ko kulliyar da ke cikin wagga duniya, Allah ce nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, duk masu irin wannan kudiri ko buri ko fata, Allah ya ce to za mu cika musu burin su a cikin ita wannan duniyar, wahum fiha la yukhasun, Allah ya ce ba za a tauye musu komai ba. Amma shi ma fa wannan fa a baka ne mu duniyar, a baka sai idan Allah ya so ya baka, dan abin da Allah ya fara kenan. Man kana yuridul ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu, wanda ke bukatar duniya
magagauci Allah ce zamu gaggauta masa a duniyar amma abinda muke so zamu bashi kuma ba kowa ba wanda muke so zamu baiwa shine Allah ke ga maka wanda duniya ce hannun sa to za a bashi duniya yace ya tashi yace ya cinye duka yayi cin dare ɗaya kumburin ciki Allah ce ba za a tawaye masa komai ba amma ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar Allah ce ire-iren waɗannan randa kiyama za ta tsayu ba su da rabon komai face wuta wa habita ma sana'u fiha dukkanin abinda suka sana'anta dukkanin wani abinda suka shirya duk wani abinda suka tsara Allah ce ya rushe a gidan duniya dama can wa batilun ma kanu ya'malun abinda suka kasance suna yi banna ne bata ne duk abinda yake bata dama baya da tabbacin da zai tabbata na'am amman kana ta'ala ya ce affa min kana ala bayyinatin min rabbihi shin wai yanzu wanda ya samu kansa akan hujja daga ubangijinsa annabi muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam Allah ya dora shi akan hujja musulunci daga ubangijinsa wai tuluhu shahidun min gashi yana bibiye da shi yana tare da shi wanda ke ba da shaida akan cewa shi din dan sako ne daga Allah yana tare da alqur'ani Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo hannu biyu yace shi manzo bane a bisha ya zo da alqur'ani alqur'ani shine garanti da tabbacin cewa manzon Allah ne wa min qablihi kalkumanta gabanin zuwan alqur'ani gabanin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kitabu Musa akwai littafin Musa na at-Tawrat imaman jagora ne wa rahmatan kuma littafi ne wanda yake akwai rahama da tausayi da jin gari a ciki Allah ce duk waɗanda suka samu irin wannan baiwa ta yin imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma waɗanda suka yi aiki da abin da alqur'ani ya zo musu ulaika yu'minuna bihi ire-iren waɗancan bayi sune waɗanda suke imani da alqur'ani Allah tabbatar da mu cikin su wa man yakfur bihi min al-ahzab duk wanda ya kafirce ma alqur'ani daga cikin ƴan kungiyoyi Allah ce a faɗa masa fannaru maw'idu wuta ita ce aka masa alƙawarin komai daren dadewa zai shige ta kuma ya kono da ita Allah kama da tsare falataku fi miryatin min kai mai imani karka kuskura game da ko cikin karka kuskura ka samu kanka a cikin shakka ko ta baba minhu game da shi alƙur'anin nan karka yi ƙar game da alƙur'ani karka ji wani shayi game da alqur'ani alqur'ani nan gaskiya ne inji Allah Allah ne ke faɗa innahu alhaqqu min rabbika lalle alqur'ani nan gaskiya ne daga ubangijinka walakin aktharan nasi la yu'minun sai dai mafi yawan mutane ba su da imani da amintar cewa alqur'ani littafin Allah ne shi yasa ake karanta musu alqur'ani suna ganin cewa ana bibiya musu dokokin alqur'ani suna ganin cewa alqur'ani fa babu doka Al-Qur'ani babu tsarki a cikin Qur'ani. Al-Qur'ani babu kaza babu kaza babu kaza saboda ka bi isa ba. Allah ya sawaka.
Allah ce wa man azlam wani ne mafi girman zalunci baka samu wanda yafi kowa zalintar kansa da kansa mimman iftara ala Allahi kadhiba fiye da wannan wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah subhanahu wataala ya faɗa ya ce Allah ya ce kaza tare da cewa shi kanshi ya san ƙarya yake Allah ce ulaika yu'raduna ala rabbihim ire-iren waɗannan bayi waɗanda suka samu kansu cikin sabawa Allah da yi ma Allah ƙarya Allah ce za a gabato da su za a bujiro da su gaba ga ubangijinsu a bisa tuhuma da zargin sun ma Allah ƙarya wa yaqulul ashhad in shaidu masu ba da shaida a wannan ranar za su ce haula illazina kadhabu ala rabbihim waɗannan ga sunan su ne waɗanda suka ma ubangijinsu Allah ƙarya suka ce ya faɗa tare da cewa sun san ƙarya suke nan take Allah zai ce ala ku saurara la'anatullah inwa da la'anta da nisa daga rahmar Allah ya tabbata ala zalimin akan azzalimai suwaye azzalimin Allah ce allazina yasudduna an sabilillah su ne waɗanda suke kange kansu suke kange waninsu daga bin hanyar Allah subhanahu wataala wa yabghuna ha'iwaja suna ma neman hanyar Allah din ta karkata wa hum bil akhirati hum kafirun Allah ce su din fa game da lahirin nan sun kafirta ire-iren waɗannan Allah ya ce me ne akan su aran ma ala ya kalam ya kunu ajidina bilar na'am wa ma kana lahum min dunillahi min awliya yuma habunahum al-azab ma kanu yastabi'una as-sam na'am wa ma kanu yubsirun ulaika alladhina khasiru anfusahum wa dhalla anhum ma kanu yaftarun na'am la jarama annahum fil akhirati hum al-aksarun inna alladhina amanu wa amilu s-salihati wa aqbatu ila rabbihim ulaika ashabul janna na'am hum fiha khalidun jazakumullahu khairan yan uwa mukallimu ujiza da kwaiwa irin ta alqur'ani yadda yake ta maimaita mana wata kalma kalimatu ulaika ka kalli daga shafin nan zuwa wannan shafin ulaika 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 nawa ka gani alarhama ga sunan kwanci ulaika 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 ta farko kaga a wannan shafin aka ce maka man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'maluhum fiha wa fiha la yabkhasuna ce ulaika alladhina ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون كاغانا انغولا ماك اولائك سو انيني اكا سبنتا كو اكا جينغينا زوا اولائك نان كافري ني سنه يكي غا ماك اف من كان على بينه من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى اماما ورحمه ساكتي اولائك يؤمنون به شي كوما نان اولائك سو اي muni insha Allah ta'ala ulaika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi min al-ahzabi fa an-naru maw'idu Allah ce fala taku fi miryatin min innahu al-haqqu min rabbika walakin akthara an-nasi la yu'minun wa man adhlamu mimman iftara 'ala Allahi kadhiba sai ce me ulaika yu'raduna 'ala rabbihim su'in dini kafirin arna tan tagariya wa yaqulu al-ashhadu ha'ula'i alladhina kadhabu 'ala rabbihim 'ala la'natullahi على الظالمين السوء الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها إيوجهم إلى آخرتهم كافرون سيقارا ما قوة أولئك دم سنة أكسن تأقوة أولئك سنة أقوة أولئك مقولة كيو إنبا الله وكيل ونزعي أنا سوء أقوة ما كتشيوا شي واند يئسا شي نئسا شي دك واند بئسابة بئسابة ما سوء إيماني ككلا ما سوء إيماني أكتش ما كأولئك يؤمنون به aka sifanta su da ulaika ko aka nuna su da ulaika ismul ishara na waɗanda suke nisa amma sauran arnafa aka dinga cewa ulaika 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 saboda menene
ana so a gwada maka matsayin su Allah baya tare da su ba zai taimaka musu ba ba zai masu abinda suke bukatar su yi ba a ƙarshe sai aka rufe da ulaiika ashabul janna Allah ka tabbatar da mu cikin su kaga nan bayan an gaya maka cewa ga arnafa summa Allah ƙarya bayan sun jingina ƙarya zuwa ga Allah masu shaida ranar kiyama za su ba da shaida cewa ga sunan waɗannan su ne suka wa Allah ƙarya Allah ya ce tsinuwa da la'anta ta Allah ta tabbata akan kafirai su wane ne ko akan zalimi su wane ne su ne waɗanda suka kange kansu suka kange wasu su daga bin hanyar Allah subhanahu wataala kuma dama can sun kafirta game da lahira sai Allah ya ce to masu irin wannan hali ko masu irin wannan sifa ko masu irin wannan dabi'a ulaika lam yakunu mu'jizina fil ardi Allah ya ce ba za su taba buwayar Allah ba ba za su taba fin karfin Allah ba ba za su taba gagarar Allah ba a ban kasar nan wama kana lahum min dunillahi min awliya sanan ba su da wasu masoyi da za su taimaka musu kuma da bayan Allah randa Allah iso ya kama su wani hali za su samu kansu Allah ce da'afu lahum al'azab Allah ce za a ninnika musu azaba randa kiyama za ta tsayu ma kanu yastati'una as-sam'a batun sujujunan su Allah ya ce ba sa iya fahimta ta sauraron juna ma kanu bisurun kuma ba sa gani wanda duk zai shiga wuta zai shiga matsayin shi na kurma makaho summun bukumun Allah kama ne tsari ulaika alladhina khasiru anfusahum ire-iren waɗannan bayi Allah ya ce su ne waɗanda suka yi asarar rayukansu Allah kar ka samu a cikin su wadalla anhum ma kanu yaftarun Allah ya ce duk abin da suke kirkirwa na ƙarya ya bata ya ba su wuri sun neme shi sun rasa dama dai to ƙwabanka da tunaninka shine wani ne ka rike shine zai maka wanda ke da wani fa su kuma yanzu da aka zo ma babi ma na ƙarshe wasu ma na ganin cewa su din su ne eh su din su ne kamar yadda ke jin wani ana hira da shi wai shi shine dan hakika Allah ya zawaka ana hira da shi ya kawo abubuwa da yawa ƙarshe da wani mabiyin shi ya kira ya ce to lalle shehu yayi bayani sosai shehu yayi bayani gamsashe muna addu'a Allah subhanahu wataala ya saka ma shehu da alheri ya ce kai warai mai kai ta ƙarshe ya kamata shehu ya saka ma kanshi da alheri ya ce dan na san zai iya din ya cancanci ya kai shi kanshi shehu shi ma Allah ne wallahi sawaka wanda duk ya bata ya bata wanda duk ya bata ya bata Allah ka raba mu da bata Allah ka shiga tsakanin mu da bata Allah kar ka samu bata kar ka samu batar amma batan nan fa yayi yawa ina ga maka Allah zai sawaka kuma hakikanin su fa wadannan yan hakika da ake cima yan hakika asalin su ba wasu bane face wadanda ba su yadda akwai Allah bane ya kamata mu fahimci wannan duk batun wata dariqa ko wallahi duka aje wannan waɗanda ba su yadda akwai Allah bane suke fitowa suna waɗannan ababan saboda burinsu shine su ja wata al'ummar da sunan addini a ba amma wallahi ba su yadda Allah ba su yadda ba to menene yasa ba su yadda ba wanda za ka ga shi zuna ba komai bane a wajensu kisan kai ba komai bane a wajensu ba wani abu wai in ma duk ran da kaga an kashe to dama can ta taba kashe wata Allah zai sauka Allah ka kara gane mu Allah ka kara fahimtar da mu Allah ka tabbatar da mu kan addinin mu yan uwa mu yi hatara da takatsantsan mu tsaya inda Allah ta'ala ya ce mu tsaya za mu samu tsira eh Allah ka tsiratar da mu Allah ya ce innal ladina ko kuma la jarama ko la jarama annahum fil akhirati humul akhsarun tabbas babu ja babu shakka ko tantama duk masu irin waɗancan halaye da ɗabi'u ran da kiyama za ta tsaye su ne suka fi kowa asara Allah kar ka samu cikin su Allah ce innal ladina amanu wa amilus salihat yalle waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka kyawawa wa akhbatu ila rabbihim suka kaskantar da kawunan su zuwa ga ubangijin su ulaika ashabul janna Allah ce ire-iren waɗannan su ne 'yan aljanna Allah tabbatar da mu cikin su hum fiha khalidun kuma idan sun shiga aljannan nan za su dauma a cikin ta har abadan abidin Allah ka samu ne sai Allah ya buga wani misali masalul fariqaini kala ami wa la fami wa la basiri wa sami hal yastawiyani masala afala
نعم ولقد نزلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله نعم إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نريك إلا بشرا مثلنا وما نريك اتبعك إلا الذين هم أرادلنا بادي الرأي نعم وما نري لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتيني رحمة من عنده نعم فعميت عليكم أنلزمكم وأنتم لا كارهون العباد الأعداء Allah ta'ala ya buga wani misali kwakwara gabanin ya shiga bamu labarin dan gogurmaya na farko annabi Adamu a annabi Nuhu alaihi salatu wassalam Allah ta'ala ya ce masalul fariqain misalin jama'a nan guda biyu ma'ana jama'ar da suke kan tafarkin da'a da kuma jama'ar da ke kan tafarkin sabo Allah ce kal a'ma wal asam kamar makahu ne da kurma والبصير والسميع da kuma mai gani da wanda yake ji ma'ana al'ama yana daidai da wa eh an kamanta shi da wa al'ama an kamanta shi da al-basir al-asam fa an kamanta shi da wanda yake as-sami to amma sai Allah ya dunkule maka yana so ya gwada maka bangarori biyu ne bangarorin arna da kafira da musulmai sai ce hal yastawiyani masala bai ce maka hal yastawuna bai aka ce hal yastawiyani ma'ana bangare biyu ne kawai kowane bangare ya hada abu biyu bangaren mu'minai sun hada as-sam'u wal basar eh as-sam'u wal basar su kuma bangaren abin da ya shafi kafire sun hada kurumta da me da makanta Allah kamar na tsari shi yasa Allah ke ce maka hal yastawiyani masala shin waɗannan bangarorin guda biyu suna taba zama daidai a afala tadhakkarun ashe ba za ku wazantu ku gane cewa musulunci na nan matsayin sa na musulunci ba mu'mini suna nan matsayin sa na mu'mini duk wanda ba su ba ya samu matsala wannan kaki ko kaso haka yake sai Allah ki ba mu labari na dan gogormaya annabi Nuhu Allah ya kara masa tsira da aminci Allah ce walaqad arsalna nuha ila qaumihi haqiqa mu aiki annabi nuhu muka aika shi zuwa mutanansa yana zuwa yace da su inni lakum nadhirun mubin lalle ni din fadan sako ne mai gargadi kuma gargadi na a fili nike sa ba a boye ba kuma abin da Allah ce fada muku shine Allah ta'budu illa Allah karuku bautata ma kowa face Allah inni akhafu alaykum azaba yawmin alim annabi nuhu yace ina jiye muku tsoron azabar wuni nan wanda yake mai radadi shin wuni ne yake da radadi ko ku azabar ke da radadi imana ina jiye muku tsoron wata azaba mai radadi wanda za ta rike ku a uku a wani wuni wanda shi wannan wuni babu wanda yake ba ku kariya daga zuwan sa amma me ya faru fa qala al mala'u alladhina kafaru min qaumi masu ƙarfin faɗa aji waɗanda suka kafirta daga cikin mutanen Nuhu suka ce da shi ma naraka illa basharan mithlana Nuhu muna fa kallon ka mutum fa irin mu fa ba bambanci tsakanin mu da kai babu wani fifiko kai mutum mu mutum ai ya kamata idan har zaka zama manzo kai ka zama wani abu daban suka ce kuma ma wama naraka tabaak ba mu ga waɗanda ke baibaye da kai ba ko ke kewaye da kai ko ke zagaye da kai illal ladhina hum araziluna face waɗanda suke makaskantan mu makaskanta koma da bayan mu leburorin mu ne
badiyar ra'ayi marasa tunani su ma ba su da inda suna da tunani ba za su bi ka ba sai ka ce kai wa ma nara lakum alaina min fadli mu fa ba mu ga wani fifiko ne kuke cewa akwai tsakanin mu da ku wai mu'mini ya fa wai kafiri ba wani bambanci suka ce bal nunnukum kadhibin a nuhu da kai da jama'ar da ke tare da kai muna tunanin kawai ƙarya kuke yi ƙarya kuke ba wani Allah da ya aiko ku ƙarya ne kuna cin mutuncin yara kuna cin mutuncin kananan yara kuna dauka haƙin su kuna take musu yanci da sunan almajiranci ba wani duk ƙarya ne bautar da su kuke yi Allah ya tsine wa ƙaryaci kasan abun karka ji cewa wai ya faru da wani kace wai kai ka sha duk kafirci sunan sa kafirci kamar da musulunci sunan sa musulunci kafirin China da na katsaye duk ɗaya ne da musulmin katsaye da na China duk ɗaya ne abin da ya faru a daren jiya muna cewa Allah wade muna cewa tir muna cewa Allah ya daukar mana fansa amin daren jiya karfe 12 dare ya bada baya alaji aka samu wasu miyagu na fada miyagu yan ta'adda ba kai ke yi ba kyale ne in yi eh kyale ne in yi kai saurara bari in yi dan ka abin ya shafe ka an zo neman ka ba sai inda kake ba amma ni an san inda nake yawa banni ni in yi yadda abin zai masa sauki kar a raba masa hankali yan ta'adda jiya sun kutsa gidan maulanmu a kuka shiru Sheikh Dahiru Usman Bauchi malami ne wanda yake masana Allah matakin da yake kai bi hana shi ana alhaji bi hana shi haji almajirai ba daren jiya sun kutsa ha gidansa karfe 12 dare da manya-manyan makamai suka tattara dukkanin almajiran da suka samu gidan suka yi awon gaba da su daren jiya to kawo ni abin a matsayinka na kai Alagawa ta malam duk shuhurarka da daukakarka a Najeriya baka kai shi Dairo Suman Bauchi ba idan har shi za a kutsa gidansa a masa wannan ta'addancin to babu malamin da ya tsallake haka babu malamin da ya fi karfin haka dan a yanzu dai kam wannan iskar mai kadawa babu malamin da ya fita duniya ta san da shi irin shi babu wanda yake da dadde akan tafarkin irinsa amma ji amma an yi wannan ta'addancin to karka kalli shi Sheikh Dairo Suman Bauchi karka kalle shi shi a'a ka kalli kanka kai almajiri da kai ake fada ai yana da islamiyoyi ko ba shi da to an shiga an yi masa wannan aikar ashe ba da shi ake yi ba da almajirancin ake yi da karatun Allah ake yi mu fahimta mu gane wannan saboda ka an taba ce Dairo Suman Bauchi mu aka taba taba wanda aka masa kai tsaye aikin mu ne tafarkin mu ne hanyar mu ce mu wannan tsarin shi ya haifar da mu shi ya haife mu shi ya samar da mu saboda ka dole mu yi kishin sa dukkanin wani da zai taɓa makarantar allo muna cewa Allah wadar shi muna cewa kuma Allah ka gaggauta daukar mana fansa a kansa ba shi shehin muke kallo ba muna kallon wanda ya halicci shehin shine Allah kuma wanda cin zarafi ne cin mutunci ne keta alfarma ce keta alfarma ce cikin yaran nan da aka je aka bi dare aka kwashe su babu wanda aka tursasa uban shi ya kawo shi ya kawo dan babu babu wanda aka je aka sanya igi aka daro shi aka uban na bukata yana ra'ayi ya kawo a Najeriya muna da yancin kai abinda ka ga dama kana da yancin ka bauta mu abinda kake so ka bauta ta masa haka ne ko ba haka ba to dokar wasu ka taka ne wai nake tambaya dokar wasu ka taka
kawai laifinsu shine suna so su san Allah, suna so su san Allah. To muna cewa Allah ka isar mana, ya Ubangiji, duk mai hannu cikin cin mutuncin makarantunmu na allo, Allah ka ci mutuncinsa. Allah, duk mai neman wulakanta almajirai, Allah ka wulakanta shi. Allah, duk mai neman tozarta almajirai, Allah ka tozarta shi. Ya Ubangiji, idan kuɗi ke da kama da shi, Allah ka karɓe. Idan mulki ne, Allah ka karɓe. Idan ilimi ne, Allah ka karɓe. Idan lafiya ce, Allah ka dora masa bala'in da bai warke. Imaninmu da yardar da muka yi da amincinmu shine muna samun alqur'anin nan ta hanyar Allah nan. To a kyale mu da abinda muka yi da shi. Idan kai baka yi da ba, je kai huddar ka, ka bar mu mu yi ta mu, ka bar mu mu yi ta mu. Har gobe ana hardar alqur'ani a islamiyoyi, amma kai ka sani hadda da tafi inganci da kwari da quality ita ce hadda da aka yi a allo. Kai ka sani, idan ana buƙatar a rubuta alqur'ani a takarda, to a je a ina? A allo. Yanzu ba alqur'ani bane a hannunmu, gashi nan duk gashi nan an rarraba. To mutum ɗaya ne fa ya rubuta shi, wani shehi ne fa. Sheikh Usman yake, ko wane ne Sheikh Usman sunansa wanda ya rubuta? Shi ya rubuta shi, mutum ɗaya ne. Ire-irensa ana a duniya ba su da yawa, ba su wuce goma ba. To amma amma wannan Qur'an da ke gaban Arama wanda aka rubuta da ruwayar su, wannan rubutun gamba din nan, dan Allah marubutansa a duniya suna kidan, suna lissahuwa, suna kidan yiwa. Ko anan makarantar muna nan, muna da su, suna masu rubutawan makarantu da yawa, suna ana rubutawa. Ba daɗe wannan muke magana da wani aran ma a Maiduguri yake zaune, yake magana, mallam Allah saka maka da alkhairi, wallahi tare na da kai ta ƙare ni fiye da tunani. Yace ina nan kana cewa mu tashi mu koyi sana'a, ina ganin kamar wasa na dan abun da yace. Wallahi sai gashi kwanan nan da ta kulke, na rasa ina da sa kaina, sai Qur'anin da na rubuta shi na ɗauka na kai kasuwa na sai shi naira 95,000. Yace da ta ƙara kwakewa, na ɗauki wani na ƙara kana sai naira 65,000. Saboda haka yanzu ina ƙoƙarin neman sana'a, nace kai kuma wace sana'a zaka nema yanzu bayan wannan? Har zaka rubuta Qur'ani ka sai da 90,000? Ka rubuta Qur'ani ka sai da 60,000? Ai kana da sana'a takarda kyauta kake karɓo ta, yace su yiwa nake kayan hada ta wadan fasiyowa ake, komai sai yake haka ne ko baka ba? Ai yana da sana'a, Allah ya bashi, ka fahimci abun? Ire-iren waɗannan Allah ka dai san adadin su wanda sun rubuta alqur'ani a harkan nan ta karatun allo, kuma har gobe suna nan. Yara matasa ga sunan ɗan ƙanana matasa, wallahi wasu ba su yi auren fari ba amma sun rubuta alqur'ani. Ba ɗaya ba, ba biyu ba. Wannan tafarki shi ne baƙin cikinsu, shi ne damuwarsu, shi ne tashin hankalinsu. A duniya babu inda ake rubuta alqur'ani irin makarantar allo, babu. Wannan shi ne baƙin cikinsu, shi ne damuwarsu. Shi yasa jiya suka yi mana aika-aika da suka mana, mu ba ma kallon shehu, muna kallon Allah ne, muna kallon kuma ƙima da darajar da mutuncin makarantar, kuma dukkaninsu cika su kwata, dukkaninsu ba wanda bai yi karatun Allah ba. To malamai, ku ji tsoron Allah, a fito a gaya ma al'umma gaskiya cewa karatun nan na allo ya fi ƙarfin cin mutunci, ya fi ƙarfin wulakanci. Duk wani malami mai ƙarfin faɗa a ja a ƙasar nan, in ka bi shi ya yi karatun allo, idan shi bai yi ba, aran ma da ke ja mai baƙi karatun allo ya yi. Kwanan da ake hira da wani malami, BBC ke hira da shi a cikin shirin nan na kusan malamanku, sunan shirin kenan, kusan malamanku. Sai a je a samu malami a yi hira da shi, yaya kaza da kaza da kaza da kaza. Aka hira da wani malami wanda ake cewa digital imam ko digital malam, Sheikh Nuhu wane ne wanda ke zaune Abuja,
yake maganar cewa gashi daga cikin marahil nashi da ya kawo na karatu yace sai da aka dauke ni aka kai ni yace kamar kowa a Najeriya ana buƙatar in iya daukar mas'uliya in iya rike kaina in san mutunci da darajar kaina in iya jure ma kwaramniya da wahala kowace iri yace haka sai da aka dauke ni aka kai ni makarantar allo nayi bara nayi karatun allo na shekara 1 zuwa 2 na san abinda ake yi na iya zama da kaina sannan aka zo aka sa ni kaza ashe makarantar allo na koya ma mutun ya san waye shi ya iya zama da kansa ya iya neman na kansa ya iya gane cewa zai iya samu yau ya rasa gobe wallahi dukkanin dan da ya tashi makarantar allo ya dauki tarbiyyar makarantar allo da karfi iko Allah ba dai kai uban shi kace makama bai dai ce makama ba zai taba kuma ka sata ba ba za ka taba haifan barawo ma da ma za ka haifi da kai shi makarantar allo idan ko ka haifi da kai bayo boko to ka haifo barawo kana bashi ran da kake bashi zai saci naka dukka gama daure masa gindin ya kai kololuwar boko ya zama dakta idan bai samu aikin yi ba yana nan kwanan shi na abinci na dan gidanka kuma wallahi duk ran da ya samu sa aka haya maka sata kudi siya maka satar kudi wallahi siyasa ci kudin ka wai yara nawa ne ga suna an ba su kudin registration din su zo sun kashe dubunan daruruwa yara nawa ne aka fitar da su kasashen waje kasashen turai da ne su je su yi karatun boko suka dawo ɗan iska mashaya giya ba kuma su yi karatun ba duk ba ku ga wannan lalacin da kuke haifar mana a kasar nan ba sai almajiri bayan Allah masu neman su tsare mutuncin su su tsare mutuncin addinin su sune abin tabawa Allah ka isar mana amin muna ƙara addu'a muna ƙara jaddada ya ubangiji yadda ka halakar da mutanen annabi nuhu amin yadda ka halakar da adawa amin yadda ka halakar da samudawa amin yadda ka halakar da mutanen annabi lut amin yadda ka kashe su karuna amin yadda ka kashe su fir'auna da hamana amin ya ubangiji ka wulakanta masu bibiyar hanyar ka yau masu cin mutuncin ya Allah ka ci mutuncin su addu'a da muke kenan fatan mu kenan muna fada muna ƙara tabbaci ba mu da abin da ya wuce alqur'anin nan to ka ban mu da alqur'anin nan dan Allah yayi alqur'anin nan zancen sa ne shi yayi mu to ban mu da wanda yayi mu imanin mu yaddan mu amincin mu inda muka fi samun alqur'anin nan shine ta hanyar allo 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 Allah ka kashe mai bakin ciki da karatun allo Allah ka kashe su da bakin cikin su Allah abinda suke da buri akai Allah karkasa su cin masa abin nan yaman ciwo Allah ya sani abin yaman ciwo abin ya bata min rai ya ta min da hankali sosai ai duba mu shawa duba mu tsira ba idan dai har wancan bawan Allah da tun kafin mu sun zamu zo duniya yake kan tafarki yake gugurmai a tafarkin za a masa haka to wane ne kuma za a masa haka ba shi yasa mu yanzu idan bai mu fada kan kare tafarkin karatun Allah nan ba sunan mu shegu dan ba mu da uwar da ta wuce karatun Allah nan ba mu da uban da ya wuce karatun Allah nan komai namu karatun Allah nan ne duk wanda kaga ya ce mu masa addu'a imanin sa zamu karanta alqur'anin nan ne da muka koyo shi ta hanyar allo mu roki Allah Allah ya biya masa bukatarsa ba dan dan digirin da muke da shi bane ba dan ɗan diploma da muke da ita bane ba dan dan wannan master digiri da muke bane yanzu ba shi bane a albarkar alqur'an da gogormai da muka yi da kuma irin natsuwa da muka yi da karatu Allah albarkar ta ne ake nema to muna addu'a waɗanda suka aminta da hanyar suka yi da cewa za su karbi ko za su nemi mu masa addu'a dan sun yi da Allah zai karba masu ya ubangiji bukatunsu na alkhairi Allah ka biya masu waɗanda ba su yarda da tafarkin ba suna da ja a kansa ya ubangiji ka wulakanta su idan ka ji zafi ka ɗau mataki shine kawai kowa yana alfahari da gidansu ne ni na daga abinda nake alfahari cewa an ban mun gadan sa makarantar allo kware kuwa
muna addu'a Allah ka ƙara mata kariya ba wannan makarantar tamu kadai ba duk inda makarantun Allah suke Allah ka ƙara musu kariya kuma wallahi albushirunku garada wallahi billahi alazim albushirunku makaranta Allah hasada suke maku hasada suke maku hasada ce saboda me mai digiri nawa ne ya gama digirin bai da aikin yi dakta nawa ne a yau yake gidan haya to amma ka je ka ba aran momun ka ga haya suke ka bi su ka bibiye su ka ga haya suke zaka je gidan aran malaji ka iske gida fankacecen gida alaji ga manyan manyan motoci aran ma ne wannan fa shike tsone masa ido shine suke bakin ciki ulmutu bigaidikum sai dai ku mutu da bakin cikin ku da karfin iko Allah na gaba yayi gaba sirrin ci gaban shine mun rike Allah mun kuma rike kasuwanci da sana'a duk inda ka samu wani aran ma shahararre insha Allah zaka same shi ya zauna ya girku da girkuwa kansa zaka same shi yana da sana'a su garanti waɗanda ma ke karkashin sa magara da suna kasuwanci kaje kasuwannin ka gani su wane ne manyan manyan ƴan kasuwa ba almajiran malaman bane to muna ci ma wancan gwamnatin ba zai iya ba ba shi kadai ba duk ma wanda zai yi koyi da shi ba za su iya ba ba za ku iya ba wallahi hanyar Allah ta fi karfin ku kwana nawa ne ku bari nan da shekara 10 dan Allah ku bi makarantu Allah ku kama nan da shekara 10 ku fito ku yi a ina ce an yi gwamnatin masu zafi masu tsanani masu yaji suna ina a yau wai ku a labarai kana ji ana kama sunan su ku da ke da tenuwa tenuwa ce fa kuma insha Allah ta'ala idan kun sauka waɗanda za su gaje ku ba za su zama irin ku ba da ƙarfi iko Allah ba za su zama irin ku ba ai ba taɓa samun haka ba sai wannan kana yi kuma wannan na daga jarabawar da Allah ya yi alƙawarin zai mana kawai shikenan ku yi ta karatu Allah ba mai addaba ku ba mai tsangwama ku ba zai yi ba ba zai yi ba dole ne sai an girgiza dole ne ahsiban nasu an yuturaku an yaqulu an amana wa hum la yuftanun wa laqad fatana alladhina min qablikum fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin dole ne sai Allah ya gwada ya gane makareci gane mai gaskiya duk wanda kaga yace to yanzu dai gwamnatin din ta sa maka makarantun mu na alloido to haka yanzu ya kamata mu nema ma kanmu mafuta mu koma ku koma ina inda kuka baro ina za ku mai banza wofi ma yace a fito sai mai kai mai garanti kai mai qur'ani kace ina za ka koma ina za ka koma nasiha ta daya ce gare mu duk waɗanda suka rike hanyar ta alqur'ani nasiha ta daya ce a ƙara ƙarfafa sana'a a inganta sana'a a rike sana'a a mutunta sana'a kowace iri ce kake wasa da ita kar ka yi wasa da ita jari komai kankantar sa kakare na karkare na wallahi suma ta lalaka kadai sai inda zai kai kai da wannan jarin kar mu rena sana'a mu rike takatakan mu rike sana'a sana'a kasuwanci aikin annabawa ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan kasuwa ne annabi dauda yayi sana'a makeri ne annabi dauda makeri alaji makeri kira aikin karfi kuwa kaji to amma shi ba da karfin yayi ba Allah ya sa halima shi ya hore masa wa alanna lahul hadid inja Allah mun sauƙaƙa masa irin yadda yake so haka yake sarrafa karfi to kai ai Allah baka wuta ka sa wuta da karfi ka da ki karfe ka sana'anta abin da zaka sana'anta kai kasuwa ka sayar saka sana'ar mu ce mun aje dinkin hula mun aje menene mun aje yanzu kawai mun tsaya kawai jira muke a ce
ga sadaka akwai aiki in uwa mu kula in uwa mu tashi wallahi har duniya ta nade makiya alqur'ani ba za su daina kiyaya ta akan sa ba ba za su daina fada akan su ga sun ga bayan shi ba kuma da izinin Allah ba za su iya ba mu dai muna fada mun yadda yadda wasu ke rasa rayukansu a fagen siyasa ta gane a siyasa wani ya rasa ransa kila ko ɗaya ko biyu an taba samu to mun yadda mun rasa rayuwarmu a tafarkin alqur'ani nan abin da yafi komai tsare kenan rayuwa komai in ka rasa zaka iya mayarwa Allah zai iya mayar maka amma in ka rasa rai shikenan shi dai idan ka cika da imani ku tashi ta wallahi su mutane zamu iya bada rayuwarmu kuma in ce mun bada rayuwarmu dan bayar da rayuwar shi yasa muke wannan maganar in baka ba Allah ba kai sai kai wannan maganar ba muna cewa ubangiji Allah ka isar mana Allah ka isar mana wai abun kamar ya lafa wai abun kamar ya wuce kwatsam ashe shiri suke dama Allah ya ga mana wayamkurullahu wallahu khairul maki wallahi ba za ku iya ba rizqiyanku dai duwayenku dai shekarar da ta rage muku ba ta wuce 4 zuwa 5 ba tainuwa ce gare ku mu kuma yanzu nan muke tasowa insha Allahu ta'ala in ka gaba mu kujerar nan to wasu mu ne ba ran da za a waye gari kujerar nan ba kuwa da ƙarfi iko Allah kuma duk wanda zai zo zai fi mu zafi ne ai lokacin mallam na san har ga Allah mallam bai kai ni zafi ba bai zafa fa irin yadda nake zafa ba irin wannan zafin bai yi hakan ba ka gane to nan gaba abin tafiya yake ba ina ga maka wannan makarantun nan namu na allumuna addu'a ya ubangiji ka kara musu kariya Allah ka tsone idan makiyan su shi kuma shi Allah bashi hakuri dan wannan abin idan ba an kai zuciya nesa ba zai isa zuciyar shi ta buga ainihin shekaru irin nashi a ce kamar shi an keta gidansa haɗin gwiwa na sojoji da 'yan sanda da 'yan Castelia da 'yan wata tsiya ne duka matsiyata suka shiga gidan shehin malami kamar wannan shehi Alhaji suka ci mutuncinsa suka ci zarafinsa suka zubar masa da kima wai a tunaninsu fa wallahi su matallahi ba zubar da kima sai suka ba sun ɗaukaka daraja sani ai da aka kutsa gidan shi ba ƴan daba aka kamo ba ba karuwa aka kamo ko ƴan daudu ba da aka kutsa gidan shi su aka kwaso almajire a cikin gidan shi to iya halittun da zamu iya hanyar kenan fa iya abin da kuma zamu iya kenan mu faɗa muku cewa yadda kuke ƴan Najeriya mu ma ƴan Najeriya ne ba daga san muka faɗo mu ma ƴan Najeriya ne ƴaƴanta ne yadda kuke da ƴanci mu ma muna da ƴanci idan kuna maganar cewa bata kamata a kyale yara ba ilimi ba sai mu ce duk wanda bai san alqur'ani ba shine katan jahili babu ilimi mai suna ilimi wanda za a yi alfahari da shi duniya da lahira sai alqur'ani muna faɗa da babban murya dan ranar da kiyama za ta tsayo Allah ba zai tsaye da kai ce wace su ne wace su ne Allah zai tsaya yana tambayar ka wace su ne Allah ba zai tambaye ka matakin ilimin ka ba Allah zai tambaye ka alqur'ani yaya batun alqur'ani bangare kaza ai na kware bangare kaza na kware bangare kaza na kare to qur'ani fa allahumma amin allahumma amin jikan mallam Allah an sa addu'a Allah an sa addu'a ne ayi mudi in ka san ni wata rana mu yi shi wata rana mu kwade eh
ɗabi'a ta kenan ba ran da ai ba ai ba zama dindindin ai ɗabi'ar kenan ai yau a saba gobe a shirya yanzu ka ji dada dan addu'o inda yake yi amma kwanakin baya ba ai ina da imani da yaqini Allah bai an shi wadannan addu'o'in ba wadannan ya karba eh wadannan addu'o'in wallahi Allah bai an shi su ba wadannan dai su ne amsar su ka gane ai kuma musannasi na alqur'ani musannasi na alqur'ani walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra sa'ijalahum bil khair laqudiya ilayhim ajaluhum ka gane ai Allah ta'ala ka kara mana imani ka kara tabbatar da mu wallahi wanda bai san alqur'ani ba jahili na karshe ke dan alqur'ani nan shine za a tambaye ka wa innahu la zikrun laka wa li qaumika wa sawfa tusaluna lalle idan kana neman ambato na ka san wane ne kai bincike alqur'ani duk mai so ya gane wane ne shi ya bincike alqur'ani zai gane asalin sa wa sawfa tusaluna za a tambaye ku game da alqur'ani ne qur'ani nan wallahi sai an tambaye ka ka iya karanta ba ka iya ba wallahi zaka ci rugun banza da wofi za a gurfane da iyayen da suka ci mutuncin iyayen su suka ci zarafin iyayen su wasu su ilimi ba akwai ilimin da ya wuce na alqur'ani ne barin ba ku tarihi ko ka manta cewa iyayenka iyayenka da kakanninka a inda muke nan suke zuwa ana karanta musu wasiƙar da aka rubuto musu ko ka manta da wannan ai iyayenka ba almajire bane ka gane iyayenka ba almajire bane to lokacin idan an rubuto musu wasiƙa wallahi wajen iyayenmu suke zuwa masu ilimi masana su ce an rubuto musu wasiƙa da ajin basu iya karantawa tima ka karanta musu shin wai dan Allah ba ai zamanin da idan aka rubuto wasiƙa daga uwa duniya an je tsangaya sannan aka karanto wasiƙar ba an yi ko ba ai ba saboda tsabar rashin kunya ka dubu idanun muka ce bamu da ilimi jahili wawa gabo idiot akwai mai ilimin da ya wuce mai qur'ani ne to mu fa sai dai a kashe tsohuwa akan daudawarta ko dai a bata kuɗi ko a bata da daudawarta ba ta yi wa a karɓi dodowar tsohuwa kuma a hana ta kodi bai yi ba sai dai abin da za a yi a yi a nan idan an kashe ta to sai a dau dodowar to mu alqur'ani ba a iya raba mu da alqur'ani dan Allah ne ya hada mu da alqur'ani tunda muka tashi mun samu kanmu gidan alqur'ani kuma a gwada mana muhimmanci da kimar fita sai ba a rike mu a gidan ba aka fidda mu mu je mu koyi gogormaya da juriya idan da gidan muka tashi ba mu san wata tsiya ba mu san wata wahala ba to da ba haka za a same mu ba idan ka ce yau maganar da ne za ka daina bani abinda kake bani walillahi alhamdu akwai lokacin da ma nake rayuwar baka san da ni ba haka ne ko ba haka ba a wancan lokacin waye rike ni da malamai za su gane wannan da an zauna lafiya ba mai maka fa sai Allah fa ba mai maka sai Allah kai in kuma mu ƙara riƙe alƙur'ani ne kuma mu ƙara tsananta addu'a mu ƙara tsananta addu'a shi wancan da ya fara ya ubangiji Allah ka sa iyakarsa a nan amin Allah kar ka sa wasu su kwaikwaye shi amin abun da takeici muna addu'a Allah kara mana shi hakuri amin mu ma Allah kara mana hakuri amin dan abun da ya sosa ne ya kona ne ya dame ni na rasa wanda zai kira Kaduna ne ya kira Allah rahman hasan lamido Allah kara mashi lafiya amin nace mallam abun da ya faru kin yace to mallam Isma'il ya za a yi nace to shi wannan mallam me yake damuwa sai yace a ina fada da Allah ne ina fada da alqur'ani ce ku ba zai iya ba
ba zai yi nasara ba. Kare ji yan gwagwarmaya annabi Nuhu ko ya buga ya buga yayi gwagwarmaya wasu suna kallon bai waye ba suna kallon waɗanda ke kewaye da shi sun kai yayan su makarantun annabi Nuhu ko makarantar annabi Nuhu ana karanta da su suna kallon su matsayin gidadawa to mu dai wannan gidajen jin muna in gidajen cin muna addu'a Allah ya kashe mu a kansa amin karatu allo ko gidajen ci ko to Allah ya kashe mu a kansa amin mu dai kan insha Allah ta'ala muna fata ƴaƴan mu su gaji allinan mu kamar yadda muka gaji allinan iyayen mu amin abin da muke fata kenan wallahi billahi allan da nake amfani da shi yanzu wallahi billahi na alajmalan ne Allah ya jaddada rahma nashi ne nashi ne rubutun shi ne rubutun shi ne a jiki na wanki na dora nawa nashi ne to ina addu'a ni ma Allah ya nuna man ko da yake ba zan gani ba kila ko da yake ba ma zan gani ba in mutun ya mutu ai kaga ba zai gani ba yi amma wasu za su gani insha Allah lokacin da dan da na haifa zai gaji allona ni kai Allah ya nuna man tunda rayuwata yanzu ya ce baba Allah nan naka naga kwana bai ba kai rubutu ba imana kwana biyu kai rubutu ya dauka inda sai wani sabo imana ah to shine malin din da ya dauka na dauka da rayuwarsa ne da rayuwarsa na dauka kuma yana nan yadda muke gadan allina insha Allah muke fatan Allah ya sa yaya musu gaji allina a wajen kai kuma yadda ka gaji sata da yaudara da damfara da cuwa cuwa da kayya kayya Allah ya sa ayyanka su gaje ka haka kowa Allah ya kashe shi kan tafarkin da yake kai Allah ya kashe mu kan wannan hanyar kuma Allah ya kashe ku a nan ranar gobe kiyama ga wane ne wayeye waye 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 ba gidaje za a gane قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي نظام تاشا إن شاء الله صدق الله العظيم أبونا مكرم تعالى زندي إلا كما مولادا أسكر إذا مكرم سبور كرم شنسين إلا تعالى كما نعفوا مرة سلافيا دقا تشكي مجرى قوى سبوت على بعض سلافيا ما سلافيا الله كأذر تامو دبو تامو كيري كي بقاتا إيا إن دسك يمان سلس بوانا دوني ودن دسك رسول الله كجكوس ما سورة يواد مودة مكة تاريز رسول الله كما نرزق إنشك آده إيماني ينكا سور مرة ساجاري الله كباسو جاري ما سور جارة هنوك أرميني وكوبب الله كباسو ciki kimi albarka bai ka tambo mun daga cikin Allah ka musu ci gaba wadalibai da muke bisu hanyar neman ilimi Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira dan da ba su da gidajen kansu Allah ka ba su wanda suke da shi Allah ka ara musu masu karancin su tara Allah ka wada ta su da ita wanda suke da ita Allah ka ara musu yan kasuwa da suke zuna cikin shagunan hay Allah ka hore musu nasu wanda suke zuna cikin nasu Allah ka ara musu dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi Allah ka masa kyakkyawan buri mu karanci zulata annabi tare da isa gifari mu hado a fati abinda muka roka Allah ta'ala ya karba mana